Bella. Bella. Coco. Shirugo. Asamalon wo kan pun dan yi kwa koko. Zoma duma na zo tin yu koko wata sa. Zan kya bete no kurani zan kyan kurwa we. Koko yu kula mai kai. Ai a so harfam. A so harfam. Ku so har dan da yibin nan ban shanga da ku kare. Jai ne ga dan da yibzira. Koko an yi nan ton ba. A wannan boshi. Mbagbanza ba ma kuku anyina ka moro nya ga kwar kuku anyina moro ko nyor kuku anyina wa chawa ala ji isa moro na on so mona mbwa mami mun da men ku ba kuku anyina asba yula hal ta pu manga chawa mu ban dina ko mbaya balle cha ai ka a chawa gwanin ma na je so girma la ka yin ta pu le ce ma ban ka wula ka ya kwai ai man pun pohara nan wani ma zama ya lan kama ni bil ka ni ne na nu fushi kulan kama ni jif ma ka bi ta problem yin ba mu a yi suma a gabra man pam ai ka akun a bo ma la shi ya ta ka bo ni ta problem wala kama yin yuka ya a sama ban can ai lan kama ni bil pa ni ta ba ba a zama jalan can abin malamin tare kwan aje bai a cewa la ku mun da karin da kala lafi man babban ayyala masu makalin kala ce makalin kala ce muna da tayi wani ku ya ka doye ta da da do dan sare kamar muna kula ki ana kan na ka dole wannan kuma an yaba shafi biya abanya janna wasu tok turu an yaba shafi biya abanya abin ya bi shafara da ba to kama canjin ku kuma mune ada zak ai ko galan ta arma ya kulma ya muna shi nama mai kurwa mana kulma a kulka bo ai na man kala ba ni sai mi ina ka shi na ga a cewa bai na hausa ka ban ala kana wai na shi la an tuyo rura na Allah na man ma jamar ma ta je a nu yom man wo ka na ganin tunin kaya lafiyo man wo ai dara tunin yo prolan kan ai ya trang man ba ta ba ka karafu kana ko ka bai na karata ya a sa jalan cewa na ta da kan nu yom ta shi na ya amanir shi ya na da su ko la nyere da na de so la nyere chawa Aba chaka le bala ne ta problem di ma. Oda pro azanga ya chawa. Abi Idiot. Yiri mo wa ka du gala turbu barama. De kai ya ka ta halaki. Kama an mana yi ka can mana karnya problem. Wula Oyan gama. Waɗannan wallahi ya fam. Da ba mu kun yala na samu rumbutuwa ma mara kudin to fam. Domin na zan sashe samuwa. Bayan ya da dan bi kam na la sahana to zan sam. Oyan ne shire. To kure in ga gwam yi sura kurga tata kurga na. Inta muna janglama. Amma na jan. Kamar ita mun game boy so mai yi muku ba. Ta za so ba bi da yau. To sa to ran nan kan da file sun kana mu. Da ban sai ne mu. Mara tunin zaman jin ba. Kan drama na ban kura marasa adiman da biyayya. Ituna bobin bala. Bala mo. Ka ba na duniya da ya. Ko sawo yi fe ya dire ko. Ka twala. Kula gina ne kyan sun ba ko yana duwa. Ko twala ha ta kai jam. Yani yasaya. Atiyane dede. Katiyane dede.
Bawumeli sora karaka so ka sponsor. Bawumeli sora ka sponsor. Não cambia. Boy! Why? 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 Ôi, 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 mukamara shawara, mukamara yalo para, hai. Wow, la, hey, malas senini, abro malas senini, ui, wow, Bagwan sa para. oi, oi, chaman nana. Chairman one. Dai. Kau bukan. Kau yang dia lah. Yes bah. Terjera. Kabar dia lah. Pak berada be. So kamsa. Terjera lo. Wo. Apa? Kau bukan aku. Dia juga kamba. Kenan zan nasara dress na tinyanya talbu ko bitun ka kurbana la Yo ina. Yo ko ina. yin koyina Na kan ko. Nunggu ya taman malah dari. Min dari domi ka dari pa. Ni zahira. Ya. Wa bora ya. Amangu isa. Where can I put you? Can you call him a carry? 12 Chicago. Yeah, man. The Barana is like. Oh, John, I got. Zion, Yan, I'm such a you go back. I'm a cannon. Show up. No bueno. nasara No ulaka. kula kaka akunati yalamba hakimi no marjir mun yin ko kala ni karama man kulu nyere de dala ma pi kaka ta samo yuli be kala to yin bi shamaru ti bi labsi am male Mun no ka la sa yo. Marwe a ta so do ma. Acho. Yo jang ma ji biar ka ji ba. mer kala ti no fitina man ta nyin du ko sele ba Ba ma no ma ba ka sele. No ba. Ji ncha ji ko. ka chen yar je ka en buam kai on ko voisa ka ta yin shirko man pa Ye ni no na a shirin ko na le. Do le matina mo na lo ha ba. Ka se sa ma ji shirin ko ra ko fi mo de ma ni la. Jiru tombong mara. Laka kun bedo ka ja insanda ida. Tombong man jing mara. Timi ka jing mara ku ya za fukula bela. Ai chow ya kamata da jamno ma. Jama we ba. To la kan ya ba. To yindo ku ba arbe ba ya nga ko ba mu ba hala pena. Chow. Abi me twala mun ku kuro pa hanu o pa ma yang sambana to ba o bu Ana mi ka lo twala en pi kablan be tabla labna tan je nyaata taw ken para do kanya tin jam sha non na ben ci. ana be pi now we are abi hatu kunni kana oye na abi anima. Nobody can stop him.
son kan to ku ta on ko shi mai pam po la sarama ka gana wo kare la saram mangle mai jihar sarabe be ka ko aku ci saraw to saram mangle petna kat ban shakam ko ta hal ta pat peto bun oh to ban shakam ta to no ka zo sombra ni mamma yu bal ni ra tafsu ko ta ko jilamna kan jela chanta sai cái ya ai kana ta zani chanta la yule kan furga da ta kacen dare ba mu pul salme biya ne lafiyar wo sitra wo ajiya agba yo juro suko naomi ba dir sabla ka yo sabla don ta chawa ya yete ba ka ba she ka ta kupe biya ne to bokla yina ke ka fana ai la ma to cham ka ta cham aya ya yuru wo makama ni yan chan labuta duk wani shirme ni yan da mala bu tore wo bate yan kun ba na ni ka kuna kan karban dawa da kya bate yan kun na kan yin lallab kuna kan tuwa so agba biyo to anyere adaka wa yin mama nyere ma de ka gana wo sara yan ba da gaisiya Dubai pour le Saudi Arabia pela ko katinya do mele larbawo do mun ya mala sara ko mala lam har ka ta ciyabe la me to lada baban zaba kana yan filga nyango kula ta yan filga manyan kabti gara yi pela la ka be shabe da ko dilo ando ko to la wa ne jama kama ba ba pela ma ta san ba ma mi manyan kabti tsene manyan ko tuna filga kanya mama una pa anda punya ma ai Amen ya mang la yel ma ya tu yel ma ya kulen ba ya ra zo ya kara telo tu ya sa gun gun me sam ana tamra kan shabu da yo ba shi dan ba da yo shi ko je te yo ka kwa lang be kama ula kawan fada to yo ma Hey, inna anzaynahu fi lailatul qadr. azuni Hey, wa ma adraka ma lailatul qadr. Kai. Hey, fi nar jahannam. Hey. Kai. Ya ka tan yarna la. Hey, hai mani ai mbara gurna. ai ashire mebe Don mura ni muhala. Koi. Ni muhala. Tante ba ko ma lo yi wo mura. Ni muhan patma. Hai. baban zaba Ya ni muhan patma ye. Bom ba bo ban ba. Ni salma. Mama ma. Aya ya ce. A so ja. A to anya nyama. Anya ma ma za a problem ka ta nan. Ya karana ka ta kubiya. Har anya na zo ma. An to ku mara kama mashir yanyin kuwona. Ka kuma jirgin yin kuwona ta sun ma da sa yala yin fa mara ya. To su ce ka ta bar ta yin ba. Ka ta tiya malam ya harta. Ya to awara. Ma ku san ya shilma wannan wannan. Aku shilma ka zan la. Bai ka ta zama cin tun lamna. Don man man bar mu ji. Hey! Madian, you can't watch it. aku da nirba ni yina ai abdian yo aku dia da manyin nchang jine moya so ma so tan ka ta ban fa ba sham ai moya ko yallan ya ta zama ma ne jang lama na ka anyare to kun pon ya manin ya tinyan nan sha Ba ya to ayu ku je yu ma ma. ta wula kana Ba ya yom. Ta zo. ai wula Ka bonbon. yan waya Bella. Una carta. Gafara.
Ai, wula karkana mun ku wula kun mami. La ka ta bagum ka sona ma. Ame ya wula. Wala ko tatia. Mbal man bola ni njiru. Adaka. Mama, Now zo mfunda ban. weber. Ai! Subhanallah. Dadam da ma. Mbala ya yina. Mbal man kusu. What? Mbal man ku dada. Wai. Mbal na tuma ba. Mbala. Dadam tinje bina kuna kam yana ye ka ku ni jeje dadam. Zamu sulo zore. Amtela jawara. Kuna bane ira. Ne kula la dan walwance. Mauya. Kake inte ka adakan wanta sai. Kan inde. Wai. Ma ya malazal. Anjudon wana ya wani ne. Ako na tazanza. Ka wula ba. Ka tinye de. le mam na won so ha man shi le mam yi wula ko han adako man ku biya adako ka le mam ya ka ko mo nyo yo do do Abara adaka. abara adako ma da adaka ku no bo Jumuna ai. Kani adaka. Duma o ba ba ma le ba. Abara adaka ma. longule wo ba adaka man ya yina mi adaka wo ya ko ka ko yina tin ya adaka stable pianwo Kanyi ye na ta. mure what fara ne to ye mala sheje wo ya do mi le dita frio ma bangle Nyama a twam no awu mya. wa ga ba do rambra ne nyatawa Nyama ce ya ka ta mbal man je ka ta kun wai. ya ka da ko yina haka ni sai kin jadan ne Kula kan to fude. laga Abun mi ada bishande. Adan tun mana bi wula kan yelma Ayen ni adaka asu ti chimjere. Ala do meti shiri. na wunzo ai be shadin da ma ye ka jamne amma Wa. Nyama titinu ni mati nyama. Change. Nyama. Kula so bwe. Pa mungu. Na, ni moya to aka te kamu che ka te ba. Ai wa bele ba te ka ti shoma. adaka. Adaka ma duma de lavando daka. Nyama. Chere ka telo ye. Nyama. da Tolu ye ya ba ba ni ya ka ba ko ya to da yuri ya to aka to la ko fara ko ta Nyama. Zan ye su sonta. Zan ye su sonta nyama shangale ya fama. Nimu na kan nimu na sampa ban da jamdu ma. Ka ta mun jimja ta kama na kara sai ma. hal man da mi da ba shara da ta ko ba la bi ya ma za ke ka da ko ya kare bi yare sha samayan ba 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 numra la samayan ba ba numra numra Adaka. da yi pambar Adaka. Mbal man. Mbal man adaka. balman da Ba ta sabula kun ne ka ta suwana ma. what Shari'a kati shangale ya za. Shangale ya ni yar ya kwashe mutu ne. Mata ni bara koko ta ni bara. To za. famia ngomong ya ka ta piao yang wa ka ta piao sama ba chang ne no ku ye shama sama ba chang ne le ma bien shi le ma ka te shi le mario le ma ka te shi le no le ma mi no ma wo pe ya ne na wo zo le ma wo ka te de ba wo le wani su ma wo no ka te de ma Mbala tijon wa santel mbala wo. Labando. Asazani le tuno yi o wunda ba yanga. Ami adakun adi nyina shiri. Wole nyama. Wole. Ami nyina shiri. Labando. Nyama. Ba ka ti shiri. Ba ko ni ka yi ko to shi. La ka yi ya. Kula kan fude. Ye fo dina ko to shire. Ami punshire. Ami punshire. Nyama.
Hey, mamma mia, Banya ka tishin labana. hey, Banya je. Kita ta kan yarki shin. Banya. Lemam tuno shirin bane nyamya anyel adda ko de bane ma shirin ne kami shirin yalla ta ne ma To me tin yana puwa. Sannan mun yin karfiya. lemam ya Kare shi. To ba shi. Jama'a ko ya. Yi shi tin ya puwa so yi ko da TikTok la. TikTok. Jama'a so da mun Eh, Titi ya TikTok ya. Kare lemam da ka o TikTok. Ta mu ko ma so. Dan yi ko ba ja da sila ngorama. Hey. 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 Lemam. Hey. Balma Anto. Hey. Yama. What? Lemam ni sai wai ka kurna na ta kai. نعم آمين آمين تجربة إن شاء الله ساعتي مثل وزن من الأشياء كمان إن شاء الله يا معلوم من الإمام إندير كان يقول إن شاء الله There's always one about them pamu ya jishiwana. لا يا Kami karatu musulunci ya twa. There's one aku dia tuwa. Aganzan. Katibanya ya wula kasare ma yamma. Zaidunum jere, fukum sidunum jere zan chama la tu shaidan tu wazo. Dama kimu mulci ya mai to an doita. إن شاء الله Ni murna. There's shi na was yi ko ka zan pelle. إن شاء الله There's one mai ma, ngo ma yi to ake to yi tinna. Da daji wanda wata ba ko ne. Ba ba yi nan ka. Fukum sidune. Kariyan zan zai da zo. Kasa. نعود يسوع Ami nugu me ka dia kan so sa. No so. Tiyo. Ayema. Hadi ba. Da saya. A ce mo ke bare. Ne no so. Ka o te mo ma de. To put ya to Ba ba te sa. Ge do ko sa ma. Ba jambu jinna. Jinna de. A ce no de bare. Sai. Ana ne no ma. Abuya o kunya da ka ro sha. A da ka sabra u jomo. Ha. A tuma ba ma. يلما ما أنا كراتي مباما لأن ما بموسو بام بلي دنتنا كون لنا يلني أكتو دي شيوان وين دي شيوان وزونا بالاتنا تو يلما من دفن يلي كمان يلما مسلسية تعبا dama da yina jamana ne dan kan biti yina jamana fune isa da lila falam da ne mushulun nan da dan nun ma tuku tuban da yalma da rin ya sha da me man na gumsha ita ya kun wani me ka so ka mun kuma me ma ka zo kun mu nte pakar ya mo to mbal ma min jiala
Ti ban ʒiya ŋɔ zaa bela zimsim ni. Ŋuni m-bala mam ni o Duma Naawuni kɔnko m-mi di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛm. Ti ni ban ʒiya ŋɔ ti yi naɣi yɛli shɛli kam ti yɛn buɣisili. Dama paɣa mi yɛli ni wahibu doya ka bi buɣisiri kaɣali. Di zuɣu pɔi ka ti kpe yɛltɔɣa maa puuni yɛlimaŋ maŋli shee ka ti wumla m-balimam mali. Balimam ti ka ti wum maa noli. Ni ti wumla a yɛn ŋma shishɛli. Naam din suu. Yɛlimaŋli yɛra adaka ŋɔ maa n daŋla yili kpe jiŋli tuba yi saha maa di mi niŋ mi ka n kuhi laandam mɔligu di to yɛrim ŋɔ yɛn ŋɔ bihu ʒii maa ka ti ka li n chaŋ ti nyɛ man vobisi jiŋli ni ka adaka zaya ka chinchina ni binyɛra n-ku n-gbabbali to yɛlimaŋli yɛra dimbɔŋɔ maa chani yɛn sahi yɛlimaŋli man ku kuɣilla lala n-nila jiŋli ka bɛ mali sara ka daŋ kuɣi yɛn zaŋ ti zali yima ka puli niŋ to ti puula jiŋli naayi ka man kuli ti piligi adaka ŋuni kari nyɛla ŋɔba ni Dove buono deve fare? Non puoi fare non tu fare qua con da devi dire. Yin ba shi la wakati shi din da barama ba za a yi na su baya to rufu ai mala shi na shi la sahaba sha ku ba ban ba yan no shi na non tara un par to no man bar ku wal ka da ta fara to na on dit so na on dit so mbal man yi tuwa ma demin tun kuru mushin ma zalu dina kulba da te zimsim kamin mbal man yi ne jon na ko le para o men la tara halka ta page o journée to yamale ama on ku je o ba kabiya nan ko da mo na on va faire des nyama Ben, c'est nous. Quand je vous donne un ça me parle de bon. Comme dans le métier, quand on a besoin de nombre de mots, quand il y a des gens le c'est les choses au moment. Le mousson, c'est les choses quand il y a des gens le moment. Donc, j'en vais nous dire trois mois là. Le mousson, c'est pour les gens ni rien après. Quand dit chara nous dit après. Le dernier là. DMZ lo banyak tu. Musuh sebenarnya. Dia saya syamah. Dia syamah. Dia boleh tak kamera? Nah, yes, Mau ni lagi. Dengan lagi ada. Ini tu bahaya asal. Mbal mam shirku. Kan bal mam ku. Don kullun ka yin bal mam jugo mana. Izan nan bal mam. Jangan tak kena. Mau dah nanti susu. Yang biasa. Duk kaya tu. Duk kan ni ye tu asyik suara. Yang mana lah juga. Pamaran jam tu pada naun ciamai tu ama. Yang mana
Dabba ni yɛli ni duniya ʒinʒi ni so chiyaama ʒi waɣala a nya adakaŋo ŋun gba mi ʒi li nkɔŋ Mam ye no shiro ko ma de no man la ji. Do ba mi shi. Tem por suai na. Kan bal mam yisi. Ta ta chichina. Ta ta nyama. Kan ba yan bal no. O tiran ba dia. O tiran ba ma. Abadia. Oh. Jenye. Sûrement, c'est ça pour soigner. Ça vient de tarte large. Comme ça, de soigner. On s'en bat de Niébécha. Non. Tu as d'accord comme ma seigneur. Ma seigneur m'a quand l'homme pour le cherche de Laurent Moin, de le tour, casser la couille. Le jour où il y a un cadre, quand il y a un journée. Quand pour le couler, il y a un banani gilema. De ça pour le paille. Il fait lourd à Dakar pour le camion. Mamie Bassami, la balle m'a coupé, Chaman Bassami, la son maître Sara à Dakar l'arpèle. N'était où la cagnière là, mais ça pour y lâcher les chercheurs de là. Mamba watching China. On cherche de me laisser la zèle dans la main. D'accord, quand c'est n'y a qu'à Boukara, tu vas pas abandonner un peu China. Et oui, c'est là où quand il y a un salon de même et toi. Le journalier va me couper. There some sort of site mama de Jimoma. Lama, Zumbo le Catapen, mama. Zumbo le Catapen, mama. Ma punja le. Mba mambo karanya, no banya da kamo shi la ati ge la. No, to. Mun biya Ya, mbawla. Ya pour le chama. On va ça pour piam na jumma na karisier là. Mbawla. Non, bien sûr. Ni est sous charia. London il y a ton chalon. Ntia London il y a ton mode na chimbal mam noir. Donc ne sous kamambal mam na yi. Zorma la pour. Quand les hommes te voient London. Donc London va être le genre de go sanya. Donc London. De trauma ya. Kinya wata banti ya no shamale. Ka d'accord le ku shan zantre jona da daka. Ka te yeni selma ta sumso. Anye no. Do yen de man ba jona ma kan ba sa kunyale. Hey yo ta sumso ma bom ku. So abin yin ne ya ka fa. De tension mo. Yina mwetu mpamba yina mwetu mbale mami no nyamu wa babu muso yanse ka huta adalci din zo yin shamu kawo ba mu tuga da bon waya tuga mai adalci ka yi ma wani tun bai yin ya da kuma yin jariya na wo tun ba Man pada da kam. Hey! Bahaya so man pada da kam. Dimi no shanka ta ko Allah jamwa ya. No shanka ta za jamwa. Tan pile. Gomi da biya mi ka ta zo gomi da su aya be su amun kan be ke samu nutun ta tune sha yawa tun ban wasu. Yali tu kwe yetia sana tahrina samba inshorona ka yo zara ba malmara zara biya ka yo landa yana da Allah hadisa landa hai ma mo yi mi ata takwa ba mi ata tuwa
ye la han ye san nam da ye ce ba ti on la ya dom je wa ri so sanan margo ko shi no dra no ka ta ma re dum ma ka ta ku to ya ka je san ta pa wala ba mo ta sa ya ko ga da ba yamo yar sanin yau ka nagati iyo can bacilo ka sama can ma ka ye can ka tukpa ka suya ka dole na bisu ka sari paga abishi ai sana ma na ko wanda ya yi to a shi ma kan wa kam na ko la ya ka de sanin ya sanin yau ka yi bacilo ka ga ta can bacilo bacilo ka ba miya no shampa ka bo na adwan bacilo na bisu ka sari ba ajo te be di puro kayo jam ya ka te be di sambe yo chama ku abo en chang yo tentar tu ba ga ka tu ma ka ba na isi te za yo ka te mai ti yo wes ka te ka tu garna mama ya aku bai mu aya biya sani nin gar bobe so mba jango yimna boya o chama mama ya sumu to kan do da ka san dan isi ba an sa paga pa bishi baba yimna wa da nyama ni ya ma ka wacce ko ce ka yo na ci muka ta shakwa samu na sai ta za ka jango sa can ya ai ba solo sa can ya pam ka zura ye sha ka wallatan ma ta yi suna ga ba ballari mba jango ka fata yo ka ku ba fi sa kwa ka chella to ce ka gumna cina ba solo sa can ya pam san min bala anan da solo ko jan sula yo ya abi ka da hasar wasa karaman gar yon sa do be ni ye ni nyang yon sa ba ai kala to ba mai so ku shi ma me jan yon sa ne jan sa da ce kana ne yare to ashel ma na cin bron ma ko ji wahala ngaba to nyama ngaba da ba holo no tan ne yalle ngaba anya bo masa kunyo o gasi je kan ban da jar ko o jo o isa ban mulai na shan ko gina da ce karan ne ai na so atin da kan a yina ne ba wa to nyama na so kai bi na tin da ya sai chan tun mo yon na ce ka ta fi chafuwa bi ma don kan fiye tin ya to ma ti fiye tin yo gala ko mai sa kan yo ka fiye tin对，有些个，我把肉嘛，我吧，yes， 我不配，俺你那里他妈被下了，贵那我呢，喂，哎你呢，你什么的，也嘛你呢，也没那我说，呀，俺有一下，呀俺有，那是牛。ina la yi fashar garbiya da ka sabin ma ne ma da kama na li humara mallon to cire fu ni rage ne mama kar zan da kama zanta ka tar zuma nan da funan zancan ta zan in can bala ne yun ka bala na fa sana ce ma in kun ne na kan be can bala ka ti yan an can bala in be yala yi can bala ne yar sati zungu nan ka da zungu can ta zungu in zai yongo jangle ma Tornaya na jangu na wuce jangu ko banyo ti da tuwa ko banyo ki ya ko ti kwale yi shi na an da ka ji suna dinnan ya da dusu be bana yi zondo Shimala te bawe gona try dinu la ya biana le ni ka ni to ko yele de le de yo za yele shi ta kan ba ka zan afa ana in ba jango fa
Nani ya ni boy ma pa ya ina ta. Ada ko ma jokate boy ma. Amuna ayida. Isa ile san swala. Ye para. Ka ada ko to be yo borgenda. Kan ya yi problem. Tenere ben tap ma yi yin ka ada ko ma tinina. Kuma mi biyar na ma na pojin poji kafi. Ko fi kuma ya. Muka yi dan yadda na yin sarji bindir shiyar na bin kasar na da sarji kajuwa. Da so ba mi pojin ma yi. Da drama da na biyan yara yi sarji mu kan shiyar fuwa. Da so samun sarji ba ga yayin sa pojin fuwa. Yin ka san ya shi ba. A ji da yi ba a bi ya yi wani da Dan su da su. Da kuma mana. Ai. Mperwa, doan da kaji aba to asima andilishia. Umpo to yema bumuna tibala, jerwo ya asayina. Jerwo ka fuzu mo. Ina di san ma ka toxe. Ai ku sabun mo ku. Kai. Paula, na le su. Amin. Ya mama te on sa karate ya ko mun te jar sa shirku te. Kaman ce tu ta fa kaman to su kullen an sa kwala. Kaman san ne. Non yela. To ya mama de miza ha. Miza sabe te shishena tin sadima. Mba jango nsaji ozanna. To dan kan san'atu ne ma ta yina tanna. Me da sakati jarmana mun. Kun bata na dan tatta kace na sa kuna Asan ma bu asan nun fara ne ko da. Asa shi sashe na ma duk ko Zan kora. Zan kora. Mura so. Wa twaye to hawo ma ni je kur kama san no je wan. Bisa kun biya yin ti je shi Allah. zamu ko. Ba yin zamu ku. Mbajin ku jango. Ya zamu ku tsira. Dore dinya je kuma zaza kun biya je wan ki jile ka ka zamu won ti biya san je ka ko je. Wannan zamu won ya ban je. Ya ina. Ai ta ai ge tiri jina no shere. Dinyo de azawo wa ku person ka de nsa de. Mba kulpa Naam, Paula. abang iyamu. Mba jango. Oh, wait. O mi o. Don't call me. Oh, not even don't come ma. To, o kan nan sare. Ka da ya ko ala ya ya sa ko ka. Gaiman. Ya rate tura zam. Zama. Kani sa jile ka kani le bungu ka. Boatere mini chako ne pose pochi. Obi me dime shapa zama so. This was zama kuni sa pochi ya. Ka te boya te boya ya zama ya. Zambo mba kani sa jile ka chaka ne to. Mun san ka dara in za To ba me. Ma kuruma na kara ta na ta me. Awule ma ayan zama ba kuruma. Ai te nge zama. Dan to nya do nai. Ka to nya sa bibi mu. To ma yoku na potion. Mo ba ban kuruma ne. Kare zama kuruma ne. Kajin to boy sahaja. Subhanallah. Bawala. Kama chile nan Bawala. Ti do ko ku ti sa yo. Na o ku ti sa yo. O soja da gada. Jama'a ta zo so. Na. Ni ya ta zo sun waya. Sempa. Kuni abun do yi ma la fuyi ngaya ta ta yi ho yi ma ka. Na wannan yi sempa ti yin wa ma ku sun ka tin ma. Kana mbai man kana pa solo. Ni so kan kai a tan kan bai yale. Ito yama.
chati yiho yulma te filama ka ku bondo ya te dola to ne abone sham bondo to dola to ti cham yan waya yana ta zo so na ke biya waya sun fa yunwa yimma zo so ta ka tinyama na fa ta zo so kace sun fa nyanga iya karada nan ya ni ta za na wumi yete na fa ta zo so ma na wanda nan tala ya ti wata ban wani o ndala den ke ka ai panga mana nda America da juwa ya duk tuna biya Malaysia wa bi kan jin gulma in tun da ta mai sautan ba dole ya sanar su zo ma je kamar dole Malaysia wa man jula lura ka shi ma ba di ba ke na wuzu an yana zo man ai tun can Togo Somalia Rwanda Indonesia and to cut by criminals, better criminals. Nyama sun fa kira. Yeah, you know, better criminals to deal with them. This idiot, that idiot. Doctor Kanaka, and just come yours up and go free. There's only an obvious time. Lama Shadar Wampo. Yes, Chamate, and to Zona. Cover show, cut your banako, cut a door for your 4 billion. For your 4 billion. I jump, Tamadi, little Jim. I told you what the fuck. Listen, when the children also die. Abba, you could check for your post and never let them show. Abba, Yavala Kalala. Abba. Abam ne ya so an ka ban ne ya na biyan ge wannan ma za ta tayi la ka sa to isa kan wa mama ko mama sa habe sun so mama no so lo isa shi in bom na jin na ke kan jin ke da fashe an fama nan yo an ti yiri dan shi kan ta girma ne lima ka cha dan ke ka ho ma ru ma bom ne jin ke ya kai ya yan biyan wo eh san mata zan sai go ma kana yo Those are number one. What? Ganga Putra yelling at Lumo, got the one Alama, Nede, Saviana Landis, now was Okasana and that too much was that shit woman when that soon to last. Now only you carbon that she had couple by Tiane, like shit you want to last. I'm not so small. Ungaya, Manaku, Embryo, Introchum, Entochum, the Madiba she get a I Abba, you're going to the I told you, yeah, and some papuka, the no man will catch your cabin shower. Yeah, that's a cat, you never. Oi, nessa dabai. Oi. Abba. Amene ko yinya ka fara abba ma. Nti re fasha. Yama no ko zanga fasha ba ma. Nti ayun na jem pa kan bazan zahira kan gola da. Gun kamera ko bali ko wushi. Zo no ko zanga ba ma. Da pa kutu ne ji. Abba ko le ne kare ka zahira ma ka non tabata. Gun wai in kuben zuwa so ya fa wa mi ya fa ne ne ku bi no ni ta ci ba la kan ni na kai ke ho ara pun ta ma zai kan yi rayuwar babba kai kada ka zalima ni wa kira dan fa wannan ne ka fa ye ada ye ma zalima mi na ku na ku yara bala sha ne ku za ka ce no ha to ku yan wa ma ku ni kam ka bi ne la kan ko zahanda ka kama ta ko shi nta aka la febo aka la febo mutana ran maha unwa ya mta ki abuwa mta ka ga ta ma idan ci an yarwa ma madi ma kun wanza ku fulo na lula Allah so kaman bale yayin nan ka lula Allah man ba tar da tun ba ka ta je gan tar
torzi pa mostra mi ya ngbada ma na kan ko yin ba ti ga amana da ma ku no ko won ne akulu ala ka na no ba na no ba kan ya makata ma wala ni yara kanan da wa ka ma kanan da ne so ni ya ma ma bi abuwa ma fan son ni jafarfa ka zo kam ne parma karam ka fon won de man aka buwa ba za sa ka buwa ba za ai ne na ne ko buwa nyen fe kunya sheje bleta nye damlo akulu ala hanwa ka so kan ko para ka ma ka ngba ye de ake kan ngba pa ga mbaye ka so ko nyela so ka ko para ka ngba ye ka ake ye lo shi ai ka sheje blo akulu ala nye jamlo be fon ka so kam dara kama ya ake kan gbata ka daga kanyi ali ma jameta na aye nye sheje ta kan chano be ma ko le jamlo wo ye na ba manwa kan we o kan gbata sa dago ka kala nge ka wo jam chana ka shi kawan ba ka tan ka duwaje la jipse di fombe mo meta ba kidi ngo wa tu ma so mba ngo chan ka tu ma so bo ma ne bule ba mama mi le jero pela sha war ma da kama nyo mi le ne ma she bon ko za ka yiro ben sha don tole mem di ba a she jero za ko la jero mon ko le ma ndo ma ta ko la na bu jero so ko chan man duar kama ka bonu jar ona nyam ba duar kama man duar kama ka bonu jar ona to nya ba ona to nya bro ka ngala Je m'appelle man beaucoup please Django. Where you come from, man, no to please Django. It's a dream come true. When we step in at the yard, me to song when a man go to trees Django. Oh, my man, ya ba yo bo kai ya la akunya shi agbachen la shi ya ma kan yin ya judgment rapin ya ban la ya ne ba so je m'appelle man beaucoup please Django. Where you come from, man, no to please Kasa yongo ya shirwa tupiya an yi kwan bangin me go speed and it can't jump it nyen zoma zola unda panga la nzang la zola panga na zo ni ya bo o bi ngwa ku sa kan ntana ko ai no yom ti choro de yo ta Yo, tara. Larva. Ya malia. Hodabani akayung anda pan la ma wula karayen markan da yin yarama na yarin da ne biya anda la arma hajja da bin ni da ku jin ka to ko ne ya da nan da na ya da ku jin ka to ko ne ya pa yin da ka zu mu ta shi ayapa kula mbamna
wanda yin da ka zo kan shi ta kafu wani o jam ne can ma a shi ba ma ya gwada da ya ko ne can wata to ala ke ta yi kaka mun to do a je bi hayi ka yi no kan ka ce ba yi ne swana wa ka to ku be kulma ya to an hazon ka ta no adwa kan ka to rinye na la halamna don ya mar din kan yara ma yi abin mai anda nira kol ga da fikirin ko do ma min al arma ta lo ma mara san la tusu ay ne zon ki ise na do kan pa ma zon ka to na un zumo na mbo mi to ko yona mba ga da don na ami kali ka amabi ma da do ari gero kama na kala akala na ka na okay na mo oi na zo na ami yini chama bumbo ya to we to agenda amre zo we group ma ba ku kan chi be wa ka mini ka chi mbara sanwo kan ayo pa nan to do atin je attention wo ku to do abe kala ka yimo ni wo ta commission ko ye pa o gaba ma to na chama Lame, shit. Tout ce qui ne pas rien. Comment le dire? Parce que la carte doit attendre. Car il a là. Chacun a un poulet de coach là. Pourquoi quand on l'a mis là-bas? Quand on a pris bas sur la lampe là. Quand vous avez eu beaucoup de quand on va là. On a observé le besoin. On a observé le besoin. Maintenant, parce qu'on a compris que parce qu'on a compris que on va là ça non. Il y a rien de faire ça. Ya. Hola. Va la I'm working for experience. So what I know, Shamia, yes, I'm a lucky young. And this for our competition. And so, when I mean, no one I look what you know, who's that mouth meaning young one, dear father. Now, much to go on your work, and this was that the young days that I know me as I judge by that the last year. And yes, my jumper. I didn't get it to share it. Yes, I mean, I don't hold you. Why? I just get that for me on you. The shot I mean to go well. Go work up a drink at this year. Doesn't go for drink. Monday is the only.
Je m'appelle man bougou please. Django. Where I come from, man no the please. Django. It's a dream come true. When me step in at the yard, me to song when a man go the crease. Django. Mama mente alhamdulillah. Django. Me go speed and it can't jump. It's a anthem for the street. Yeah, it's a pro. From the icon. This is the tradition. Fuck you. But the jungle come on part of the day. Allah mumpa mi champagne from Ukina to Hallelujah to the Zaman na maya hiti bolega tangari enti se me faha yes ba me hona se me so ha she me shoot Imani that jumina no way shumiru uja kanjil na ade government Mbajango. Janjo, when you're going to work at Saraka, I don't oh, Abana, you won't know Maya. Ringo, Wapen, Bayam Hutisha Sataware, but the beat of Sasha Quade, Nimi Timidity Shankwamade, Shamikonia Fraske, she will feed him in the Kwasa one corner there, Bajiki, Bepaha, yes, Ibame Hona Semesoha, Shemi Shoot, Mometage, but the sound to be not Shumiru, Shavire, Pamasun Sana Maya Havire, Gaga, Hamno, Django. Okay, now do the dance only. Django. Allah Mama me fans only. Django. Check it there, Papi do, what's the there? Too more. Let's give him an example. Django. Pretty girl, come squeeze my thing. Django. Rabbit me hear me two style. Django. Allah move to Makabira, Muna Zua Gari Kamandaras, cool style. Django. Sound and if I was in Sekaboom. Fanta. And if just some shock a goon. Rastaman say, ah boy, you know too good. Up as me really want to batum. And to my ghetto family. My shot and I in the family. Yeah. There's someone who was in my or some other more than no longer. That you are that. Oh, you are more than. Oh, you're not young no good Altana. Manje, Jamala, you are going to one or the no Macassar. So, more you can buy the nothing wrong. I just want to tell Shamoka some party that I have now. I want to say, yeah, I'm going to go with my summer. What? I don't even think I am. You must walk a plate. Yeah, come back on a similar people. Was a margin. In your old Maya, I'm from my mother. Here, no, and I need to go look Never, yeah, in my side of Asia. Echelaka na kuche, na tike yanga. Echelaka na kuche, antike yanga. Esumanya ka wuyu, kanare. Echelaka na kuche, antike yanga. Echelaka na kuche, antike yanga. Anong samu di jari kurik. Ukuran dari. Jangan anong shot. Nyama cari ila kapang mana ma. Sebarang yang jama. Nyaman yang kurik. Yang kurik nama. Yang naya pun. Siapa ada di sana? Oh, saya sudah mau. Nyawa nang luar yang bu. Yang punya ni purakan forma. Yang ni forma ya. Yang lambang aja. Kita kita ini kursi. Kau kurang. Yang mana tinggal ada bersih.
ko sai ya jawa na ta mai ya ana ta mai ya ya lita shedire yi karata shedire ta jara da ya rabu ce na ta mai ya rayuwar ban kai da ko sha lafu kan alajir sun fa don yi waka mai ban mana kama na ba'ar na wuzo ya fi kayan su ko ya fi kafin ka su ko ta ce su ba kanara na wani kira Salaam Apa? No, selalu mahal. Bunso, suara oh, apa? Masih bisa. Kau dia. Apa kan orang? Apa? Kau mana dar? Apa? Iya deh, musuh saya tua. Sunnah orang. Desu tu mana terjual saya. Acima. Musuh saya ya. Ayah nak cakap sebuah kadi. Kak Pak. Anu tu lama, umah dah semua dah banyak kubur mah. Anu betul, ini kampung nak pula. Saya tu, jadi tuanya musuh mah. Ini kadi. Aku tu piana mah. Jadi kamalnya. Kunjang na to amana unda kace ara anda ba ya mara ce su yalma kam bal ma kam kara na fudi ye kala to amina chamma na brata din ya chaya mbo wum da la pansolo mbo wum ka ya ma a ji sampana Doi ya mala. Maka kalau ke tu ya cakap ku ya. Semua na tu ni tengok ni na mau ya. Lemah ni ya cakap mata bang sayang. Angin mana ko nya aku tu ciri tak ya kamu bang ni jangan sendaja. Itu ni jangan walam jadi kawan. Ya nak anda cakap angin kala tu sama angin. Nera fatama. Ambil uang tu. Yang ni guna je, cium ada nama sama damai. Nampak ini tu cuma, ni bau. Ni cantik bau, orang dia sama je tambahan ya. Ini yang bau lah sisi dia, ni dia nak kira sisi. Ni ada dia tu ni orang buat bau so. Ni dia gong cianyo dah wang ko ba gong no ko sai ni ba si so no ko ka ta ba ko ma ba ne ka sun fa ku shi ni shi mo kama yi in ya nun ka ta ba go ma ti ti ani ku ce shi so ba so ma la yi to wo ma la ko ba for ma di ya zo so dia ni ko no ku no cham ti de kan pa me kam na ko kana kan ta han ka ta en de jo no an Woku down on your weapon for an Asian to you. Come cannot have got some far and go back and go. Let us element that one for Kaspapa. You're a problem or something. This has what I come down. Go down in your mother. Come as I work. You are in Javana and yes, so. But go down and I just over woman young. In Yella and Yanma, couple and Yelma, had a cow in the chances. La children wa nkuna duzo seso mo changya ko walenge apa ba shaka ta chan kan ta duwan kan jiya ka batuma ko kan gusun ba jiya ko gusun lura fa ka fa ba ta shena no de no da fa bi ai mun da fa har yanzu la o da fa lo barakan ka bu sa ka ya ma kan yanku ka ba ya kan ya yanku ka fa yana an ta liya kuma ya ku she zo ta ce in yalma mun ba yalma gana zon
ni sai ne so can on wo ya je gon fo aya o taka boy na won be like kai binan da duma ko yin dan wata sana a ni rayya tin so ita boy na won be sai san da ke dan ce ka sun wata fa ba shi to zo a fa ba shi jirman ce ka in ba shi kan fa kuna je kiyan jango don ni na ni ka bi ba to yan ma dia ma ko ma ya don ka ya wo ya ka ya an shama ya ma dia ma bisa ayan ni ya ke da nan da no ya jago adalah kaya ni kabar to an ku ta jama'a lakar da to araya ma man yin tukan kama na tama bi ho jamda na wala jam inda ne sun fa ni rashin ban nan fa tama to ni an ngala ji sham wa suma tuna pam din tiyan bahaniya kai wo kan ku yin kuna ho ni abin yin wa'an shi nan dar kan fa shi ma ko wo san wa ce ba ni shara ni ban ba la ba na da shi kuma ta sa ne ka san bayan nan ko zan ga can ku ce ka ban nan abin jira da chou ko su ka ce kan din an ka farka anyo ka batiya na kure ka nan ta ko da ne ka ce don wa kure ka nan ma dumu ba ka arta ka la kure mu ni la to ce ari general so ese na ku ya yin ba mu shama hin a ga ku ba la drapa ma ya na na fa to di ayen di ta tin pe za ka so ama ni ya la sha de ta yi se so ba ne de ne ya jo ba na tori ya fa ka de ya so kan ya la ya so ama ana jin ya gon bulma ende ya la han sai to ande ya go la she amini ya shama wuhane den yi ko ka kun zan da ma an yi yin siya lissa en to ga wani bi ran bai ma shi ma yi so ai man hankal a shi kan bo na bu an yi ka hankal ne tan ka sun fa shi ga to fa ga ne ma ne ga ma yin yi ba dar ma ya la sai kuma shi ne ya la in ya za so uma ya ta zo kace aba ya to ayin kan ya ya to ayin kan ya ma bin da ka ya domin ai sun wa'azara ai aba mun ji ka farula ma ni ban da ba rubo ya ta ma ni ban ba ka ba si ka ji yana ta to aba ji ka ta mai trama cha an wuce ha ta cha don wani je kawon mago makaciya. Ne don kuja da haka ba mu ba. Hai. Wani. Wa ha? O bwana ne wa wa tun. Je no wula ka sai tun ka ko ne wa. Na fun mina. Atiya. Ndala mana ndio suka try share kaya ni lan ka tun ra kana mu ba nan ma ne to explain ka ti har shi amma na so ne to explain bian ku ne ka in yi na challenge chende in ku ce ma to ko ne ji yim kan ni ba shi ku ka to ba ma force ba bon ba man ko dama ala tan no yoro ba kidnap ma shama ma la tara kan montra nan montra ka ba kan montra kan hauta zan nyanga kan ngora ne ngoro fa yelo ma ku sa shema ka bo voyi hindi ka halen diga kwam da san ka kula gura ku biya zo na nan zuwan telga ashe babana ka ma to yana kan ba mi ba kan to yana ha tan malan
no na ko na ntam ma jita ko na la nye ba bel na za na ba ka yino ko na no te ba ka ndoje ka mo jo nya ma do na nku zan ta kon chure ka no te nyam o ku ya la chure ba ka suevo ba so no suevo ba na ga ashe o ma second plan ko ku zan second plan ma le na ko ta ko ma la ko ma ni te ni kan duna ko subhanallah la ilaha illallah bro ben shao man ben on ba kulum na ka yi sarki kenan shao na o yuwa pam na chama no chama o sana bueno masa nazo kondo ngwa ban ne to explain ka ante hada ba shama nya kondo ngwa wa den no sham te bien sana down ni point kabra na ba ma no ko yim na chelanta gati yi she samban ka no ma kwa ngo kan kwa kambo ngula ka kwa ndon kwa mbo masa har cham kan har cham kan ticham Heavenly gate is open. Heavenly gate is open, my dear brothers and sisters. Tell me, who is going to heaven? Tell me, who is going to heaven? Who is going to heaven? Your mother, your father, who is going to heaven? Who goes your to auntie, heaven? Your uncle, who is going to heaven? Your brother, your sister, who is going to heaven? Teacher, lawyer, who is going to heaven? Judge, the professor, who is going to heaven? President is a politician, who is going to heaven? Good works and prayers will lead you to heaven gate, yeah. This world is a living ground, brother. That's why we have Christians and Muslims.